To masu bibiyar mu a shafinmu na BBC Hausa, barkanmu da rana, barkanmu da sake saduwa a wannan kafa ta Facebook inda muke kawo muku, inda kai tsaye muke na unguwar Karmajiji, unguwar Guragu. Aha. Masu bibiyar mu a BBC Hausa Facebook, barkanmu da rana, barkanmu da warhaka. Kuma a nan muna unguwar Karmajiji ne, unguwar Guragu da ke birnin tarayya Abuja. Ko ban yi bayani ba, ko ban faɗa ba, kun san cewa akwai wani ibtila'i ya faru a wannan wajen. Nan unguwar Guragu ce, kuma da ba Guragu kaɗai suke zaune ba, har da makafi. Aka samu ibtila'in gobara ya faru a ita wannan unguwa da ranar yau. Gashi dai Allah ya taimaka an kashe ita wannan gobara, amma dai daga abin da nake gani, kuma wataƙila kuma kuke gani, gobarar nan ta yi mummunan ta'adi a wannan waje. An yi asarar dukiya, wurare ayyata nan kamar gidaje ne wataƙila gaba ɗaya sun ƙone. Ga jama'a sun fito sun tsaya sun yi charko-charko suna tunani